Rasulillah wa ala alihi wa ala kulli man tamassaka bihim bi isani min as-sahabi wa tabi'ina wa sa'ir al-umma ila yawmiddin. Amma ba'du, na amfani da wannan dama dan nayi magana da ƴan uwa waɗanda labari ya iske ni kan cewa kishi da kauna sun sa su sun garzaya kotu dan ƙara wannan yanayi na rufi karatu da masallaci wanda gwamnatin jihar Kano ta yi a haƙina. To shine naga da farko in fara gabatar musu da godiya bisa wannan kishi da kauna da suka nuna da addu'a ta alkhairi, da fatan Allah ya musu zakaya da dukkan alkhairin duniya da lahira bisa wannan kauna da suka nuna. Sannan in yi amfani da damar wajen haƙurƙurtar da su da jan hankalinsu da rarrashinsu da roƙonsu idan da hali su yi mun alfarmar janye wannan ƙara da suka kai ta hukumar jihar Kano, ba dan na ga basu kyauta ba ko dan basu daidai ba, a'a, sai dan kasancewar na ga zai fi kyau ita hukuma mu ba ta damar ta kammala binciken nan da ta ce ta sa a yi har mu ga natijar binciken, musamman in ba a manta ba. Na roƙi alfarmar ta cewa a tabbatar da adalci, idan har aka tabbatar da adalcin nan kuwa mu a shirye muke da karɓar duk wani abu wanda zai zama an gine shi bisa gaskiya da adalci. To idan aka babu buƙatar zuwa kotu, na ganin cewa kamar an yi garaji kafin jiran wannan hukunci da bincike da aka ce suna yi mu ji me aka fito da shi a ce har an tafi kotu kan maganar. Wannan shi yasa naga cewa roƙi ƴan uwa da Allah idan zai yi wa mu wannan alfarma a janyi kuma a kyakkyawan zaton mu insha Allah za a samu adalcin nan kamar da muke kyakkyawan zaton muke fata. Kuma ina sanar da su abinda yasa ban keɓance su da wannan roƙo ni da su a sirri ba, na yi shi ta kafa ta sadarwa, shine na son sauran al'umma su sani batun kai ƙarar da aka yi da yawa suna can kamanni ne na yi wannan kai ƙara zai zama kamar baki biyu kenan. Na ce ba za ni kotu ba kan wannan al'amari, zan jirayi abinda bincike ya nuna kuma an karɓi shi hannu biyu. To kuma aji na ji kotu, yin wannan bayanin zai wanke nugun mutane su san cewa ba ni ne na je kotu ba, masoya ne suka je. Kuma na yi iyayi na ma wajen nunawa cewa su yi haƙuri, amma dai saboda damuwa da zulumi da suka shiga yasa suka garzaya suka tafi. To da haka a taƙaice wannan dalilai guda biyu su ne suka sa ni naga ya kamata in yi wannan kira. Na ƙara maimaita godiyata ga su waɗannan masoya bisa wannan kishi da ƙauna da suka nuna. Sannan kuma ina fatan Allah ya sa wannan kira da na yi musu su karɓi shi su saurara su yi aiki da shi. Ita kuma hukuma muna fatan Allah ya waffaƙa da ita zuwa ga bibiyar al'amuran nan cikin nauyin tunani da zazzurfan hangen nesa da adalci ta yadda za ta wanzar da kyautatuwar zamantakewa a tsakanin al'umma da zaman lafiya da kuma tabbatar da daidaito tsakanin 'yan ƙasa irin yadda doka ta tanadar ta ƙasa da ta addini baki ɗaya. Na rufewa da addu'a ga wannan jiha tamu mai albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana zaman lafiya
da kwanciyar hankali cikin ta kawai mana dukkan fitina ba kuma a jihar Kano ba kawai a fadin gaba dayan kasar Najeriya bil akhasi jihohin da tarzoma ta barki ake ta hasara ta rawuka da dukiyoyi a ciki Allah ya tsayar da wannan fitina ya kwantar da ita ya mayar da sabon arziki ya jikan waɗanda aka rasa ya kawo na kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mu ya kawo wadata ya kawo zaman lafiya ina jajantawa mataki na farko ƴan uwa musulmi waɗanda wannan abu ya rutsa da su sannan waɗanda ma ba musulmin ba a matsayin su na ƴan uwan mu na zaman ƙasa ubangiji Allah ta'ala ya kawo da irin wannan fitina a cikin mu ya kawo zaman lafiya da haduwar kai da fahimtar juna a tsakanin wannan al'umma ta kasar Najeriya baki daya da ma duka duniya baki daya wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin